أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر كلام قديم لا يمل سماؤه تنزه عن قول وفعل ونية به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا ربي متأني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي بايعك أنا من سلمة الدين المسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. muna nan a cikin suratul ankabuti mun kwana a aya ta 24 ko 34 43 ko za mu tashi aya ta 44 kenan ko sai dai kafin nan kwarai da gaske wannan sura tana tare da abubuwa masu tarin yawa wanda suke wani abin babu lokacin da za a yi bayani ne cikakke amma idan aka samu lokaci insha Allah za a yi bayani akai za mu tashi a aya ta 44 idan ubangiji subhanahu wata'ala ya yadda a cikin suratul ankabut yaran da suke wannan ƙara kula da su na'am masu bacci ai dama an ce da yaron da zai bacci wanda dai ya ga yana kusa da shi ba wai sai ka san yaron ba masallacin kawai za ka yi wa aiki yau ba sai ka san kowane yaro ba ne duk dai yaron da aka ga zai bacci to sai a tayar da shi saboda in ya kwanta zai iya yin fitsari yau shi ne mahallin shahidin ba he ka san yaro ba he ka zo da shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce jannibu masajidakum subyana wal majanin ku nesantar da yara ƙanana daga masallatanku da kuma mahaukata yawa aikin daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake saboda mahaukaci zai iya yin hauka a ciki shi kuma yaro karami zai iya yin fadari a ciki shine sanadiyar da aka ce idan kuka ga za su yi bacci din aikin kowa da kowa ne ba kuma sai masallacin danyawa ba kowane irin masallaci ne yawa in ka ga yaro zai ba daidai ba to shikenan za ka iya yi masa magana saboda umarni ne daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin wannan aya a cikin wannan sura ta ankabuti Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim khalaqallahu samawati wal arda bil haqq ko inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un khalaqallahu samawati wal arda bil haqq Allah ya halicci sammai da ƙasai amma bil haqqi ai muhaqqan dan gaskiya ko shi yasa ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi
wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nari. Allah ya halicci sammai da kasai bil haqqi dan gaskiya. Inna fi zalika la'ayatan, wallahi cikin halittar sammai da kasai akwai dalatun, akwai dalili da yake nuni ala qudratihi ta'ala bisa cewa Allah guda ɗaya ne. Yanda saman rufin tsanyawa take, to in ka je America ma da Ingila da China duk irin su ɗaya. Wannan ne yake gwada maka lalle wanda yayi wannan aikin sai lil mu'minina ga mu'minai. Husubi zikiri, an keɓanci muminai da ambato li'annahumul muntafi'una biha, su ne suke amfanuwa da alƙur'ani da wa'azi, shine fil imani cikin sha'anin ba da gaskiya bi kilafil kafirina, sabanin kafirai. Utulu ma uhiya ilaika, ya annabi Muhammadu ka karanta abin da muke maka wahayi dinnan na alƙur'ani min alkitabi, ya'ani alƙur'anin duka, ba mana min ba'ari shi bane, ba ta ba'iriya bane. Ka karanta shi alqur'ani din, sannan wa aqimis salata, kai wa jama'a umarni su tsaye da sallah, domin anta ala zalika, kai dama akan haka kake. Wa aqimis salata, kai wa mutane umarni su ci gaba da karatun alqur'ani kuma su ci gaba da tsaye da sallah. An ce wa yuqimuna salata dinnan shine ya atuna biha bi huquqiha, wanda suke zuwa da sallah din da haƙoƙinta, ba wai dan Qur'ani ya ce wa aqimis salata, a tsaye da sallah ana nufin wai a daina yi bane. A'a, in ku haka ne to kai ku bagwari ne. Ai kai ma da yaranka na gwaranci cha kake wana ya tsaye da ginin shi, wai da ya tsaye da ginin daina yi to dan haka dan an ce wa aqimis salata ba ana nufin wai a tsaye da wannan sallar bane, a dinga zuwa da ita da haƙoƙinta, shine wa aqimis sala. Abinda yasa aka ce a tsaye da sallah, inna salata, ita sallah tanha anil fahsha'i, tana hani da dukkan wani babban saban Allah wal munkar da kuma karamin saban Allah shar'an, a shari'a. Ai min sha'ani hazalika ma damal mar'u fiha, yana daga cikin sha'anin sallah matukar mutum ya dawwama yana yin ta, to za ta hana shi dukkan wasu kurakurai. Wani bawan Allah ya zamanto sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ga sallah ga kuma dukkan wani nau'i na saban Allah, wannan mutumin aikatawa yake yi, baya barin dukkan wani nau'i na saban Allah. Sai aka baiwa manzon Allah labarinsa, sai ya ce yaya sha'aninsa yake da kula da sallah. Aka ce baya sake da sallah, mai kula da sallah ne. Ya ce da sannu sallarsa za ta hana shi wannan aikin. Haka kuma mutumin sai da ya dawo mutumin kirki, ya daina dukkan wata baɗala. Inna salata, domin ita sallah tanha anil fahsha'i, tana hani ga mummunan aiki, wala zikirullahi akbaru, ambatan Allah ubangiji subhanahu wata'ala kuma shi yafi kuma sallar girma. Ambatan ubangiji subhanahu wata'ala shi kuma yafi sallah din girma. Wani bawan Allah da suka yi zamani da wani babban malami, sai ya zamanto yake neman iyalin wannan malamin da lalata. Sai matar malamin ta ce to da sharadi, za mu yi lalata da kai amma ka bo mijina sallah kwana 40, kar ka bari sallah kwaya ɗaya ta barka a jam'i. Wannan in ka cika wannan shikenan, shi mijin wannan matar yake ta sallah a bayansa, yake ta sallah a bayansa, bai taɓa barin wata sallah ta wuce shi ba daga cikin sallolin nan guda 5, sai da ya sallah guda 20, ma'ana ta kwana 20. Sai wannan matar ta bujiro masa, ta ce to ka zo ni abin da kake bukata. Ya ce ina, yanzu kuma ba zan iya ba. Shine inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kenan duk mutumin da ya ga yana sallah yana yin ta a cikin jam'i, amma bata hana shi dukkan wasu nau'o'i na saban Allah ba, to alamu ne na sallarsa ba a karba ko. Anil fahsha'i wal munkar, za ta hana shi saban babban saban Allah da kuma karamin saban Allah shar'an, a shari'a. Amma wala zikirullahi, ambatan Allah akbaru, kuma yafi ita wannan sallah din girma. Sahabbai
suka tambayi mai tsira da amincin Allah, menene abin da yafi komai girma a wajen ubangiji subhanahu wataala? Yace musu zikirullahi, ambatan Allah. Suka ce ba mu labari ya rasulullahi, ko da jihadi ne ɗaukaka kalmar Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da mutum zai ɗauki takobi daga mahudar rana ya dinga saran kafirai yana shimfiɗa musulunci har izuwa mafaɗarta, ya ce wallahi wanda ya zauna ya ambaci Allah ya fi shi lada. Wala zikirullahi akbaru, ambatan Allah ya fi komai, ko ya fi komai girman ibada a wajen Allah, min gairihi, daga wani abu wanda shi ba ambatan ubangiji subhanahu wata'ala bane. To shi sa kaga malaman sufaye idan za su ɗora mutum a hanya wacce zai zama mutumin kirki, to za ka ga lazimi za su bashi wani addu'a ya je ya dinga yi yana ambatan sunan ubangiji subhanahu wata'ala, sai kuma Allah ya gyara masa zuciyarsa. Domin idan zuciya bata gyaru ba, to za ka iya yin yakin daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, sai ya zama an yi abun ba don Allah ba, to kuma ranar tashin alkiyama sai ya zamanto kuma babu lada. Shi yasa wala zikirullahi akbaru, ambatan ubangiji subhanahu wata'ala shine mafi girman lada, ko wallahu ya'lamu ma tasna'una, ubangiji subhanahu wataala ya san abin da kuke aikatawa a nan gidan duniya, fa yujazikum bihi fil qiyamati, ranar tashin alkiyama kuma da shi zai muku sakamako. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. ولا تجادلوا دنن zamu ji menene ake nufi da tujadilu din, sannan wannan fassarar wala tujadilu din ita ce kuma za ta fassara mana tujadilu da zamu samu kuma a gaba. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, ko wala tujadilu ahlal kitabi, wannan din tujadilu ba na jayayya bane, wala ta da'u ne, kar ku kirawo ma'abota littafi yahudu da nasara, shine mujadala din anan. Kar ku yi kiransu akan wannan littafin da kuke kai shine alqur'ani, illa billati hiya ahsanu, sai dai ku yi musu kira wanda yafi komai kyau, ilallahi zuwa su bar abin da suke kai su zo su bauta wa Allah, bi ayatihi, kuma da ayoyin alqur'ani za ku jawo su, wa tambihi, da kuma faɗarkarwa ala hujjajihi, ko bisa hujjojin da suke cikin alqur'ani. Illal ladzina zalamu minhum, sai dai waɗanda aka ce su kuma ku yaƙe su, sai waɗanda suka harabu suka yaƙe ku, wa abau, kuma suka ƙi an yuqarru bil jizyati, suka ƙi su biya haraji, to fajadiluhum, wannan Allah ya ce ku yaƙe su bi saifi da takobi, hatta yuslimu, har sai sun miƙa wuya, aw ya'dul jizyata, ko kuma su biya haraji. Wa qalu, ko abinda za ku ce musu, liman qabla al-iqrari, ko liman qabila al-iqrari bil jizyati, waɗanda suka yadda za su biya haraji, ga abinda Allah ya ce ku gaya musu, idza ukhbirukum bi shay'in, idan suka ba ku labari da wani abu, mimma fi kutubihim, abinda yake cikin littattafansu, to kawai kar ku ce musu kar ku ce musu a'a, kar ku ce musu gaskiya ne, kar ku ce musu ƙarya ne, abinda za ku gaya musu, amanna, mun ba da gaskiya billazi unzila ilaina, abinda ake sauƙawa annabi Muhammad na alqur'ani, mun ba da gaskiya da shi, wa unzila ilaikum, mun ba da gaskiya da abinda aka saukar muku na annabawanku linjila da attaura, shine abinda kawai za ku gaya musu.
amma wala tusaddiquhum kar ku gaskata su wala tukazzibuhum kar ku ƙaryata su fi zalika cikin abin da za su faɗa, abin da za ku ci gaba da gaya musu wa ilahuna wa ilahukum wahidun, mahaliccinmu mahaliccinku guda ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimuna, mu kuma ga shi ubangiji mahaliccinmu mudi'una masu biyayya ne gare shi. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب القرآن هكذا يكي أن محمد مكسوكا مكدا ونن للتابين القرآن كما أنزلنا إليهم التوراة وغيرها سونة الإنجيل التوراة زبورة كما يند مكسوكا وأنبا وند سكر غاقيكا مكسوكا مسد الإنجيل التوراة وغيرهم سسوه في إبراهيم فالذين آتيناهم الكتاب التوراة أما waɗanda suka yi riƙo da littafin at-taura waɗanda aka saukan musu ka Abdullahi bin Salam kamar Abdullahi dan Salam da wa gairihi da waninsa yu'minuna bihil qur'ana kuma sun ba da gaskiya da littafin su na at-taura kuma suka zo suka yi musulunci mai inganci suka ba da gaskiya da alqur'ani wa min haula'i ahlul makkata haka su ma mutanen garin Makka man yu'minu bihi akwai wanda suka ba da gaskiya da shi wannan alqur'ani din amma wa ma yajhadu bi ayatina ba ko wadanne bane suke bujirewa ayoyin mu ba'da zuhuriha bayan mun bayyana musu ita illa al-kafiruna sai dai waɗanda suka sani suka ki ai al-yahudu sune yahudawa wa zahara lahum ai alqur'ana haqqun abin ya bayyana a gare su cewa alqur'ani gaskiya ne wal ja'i muhaqqun wanda kuma yazo da alqur'anin abin gaskatawa ne wajahidu zalika amma kuma hakan bai hana sun yi musu da alqur'ani ba وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجهد بآياتنا إلا الظالمون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya ɗin, yake ba mu labari yake gaya wa manzon Allah wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idzal lartabal mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun illa zalimun wa ma kunta tatlu min qablihi ay qabla alquran kafin zuwan alqur'ani annabi Muhammadu babu wani littafi da muka yi maka umarnin ka karanta shi min kitabin daga cikin littattafai magabata sannan wala taqutuhu bi yaminika ba mu yadda ka rubuta ba law kunta qari'an aw katiban da ka kasantu mai rubutawa ko kuma mai rubutawa da karanta lartabal mubtiluna wallahi da yahudu da munafikai anan ne za su ji dadin yin musu da alqur'ani to sai zamanto manzon Allah ba shi da wani malami mutum ɗaya a faɗin duniyan nan wanda za a ce manzon Allah ya taɓa zuwa ya koya wa manzon Allah harafi ɗaya sannan babu mutumin da ya taɓa gani manzon Allah ya ɗauki takarda ya yi rubutu abinda ake nufi da rubutu ɗin shine ba wai yaƙi ne dan bai iya ba a'a saboda shi shugaban dukkan wasu ƙari'ai ne kuma shi shugaban katibai ne idan ya rubuta to shikenan yahudawa sai su ce wani ne yake koya masa alqur'ani shine idzal lartabal mubdiluna wa qalu abinda za su ce allazi fit tawrati ko annahu ummiyun la yaqra'u wa la yaktubu
za su ce ai mu siffar annabin da muka gani a cikin attaura baya rubutu ba kuma ya karatu, komai sai dai a rubuta masa ya faɗa, a rubuta kuma in an kawo wasiƙa sai dai a karanta masa. Abin da muka gani a cikin attaura da linjila da zabura kenan shine siffar wannan annabin na ƙarshen zamani. Shi yasa Allah ya ce to wala taqutuhu bi yaminik, kar kai rubutu da hannunka, sai waccan siffar da suka gani sai ta sake bayyana a gare su cewa kai ne annabin ƙarshen zamani din. Bal shi alqur'ani huwa alqur'anu allazi ji'ta bihi, ko shi alqur'ani da kazo da shi ayatun bayyinatun warihatun, ayoyi ne waɗanda suke a bayyane, sannan kuma Allah ya tabbatar da su sune bayyinatin rasikatin, waɗanda suke a tabbace, amma fi suduril lazina utul ilmal almu'minuna yafazunahu, sune wasu bayi daga cikin bayin Allah wanda Allah ya sa suka haddace shi wannan alqur'ani din. Dukkan wasu littattafai na annabawa zaka ga daga annabin da aka turo sai ka ji an samu mutum ɗaya ko biyu su ne wanda suka haddace wannan littafin na wannan annabi. Amma shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya bar mahaddata Qur'ani a duniya da yawa, sannan kuma yayi ishara cewa waɗanda za su biyo baya a wajen yawa har sun fi ma wanda ya bari yawa. Annabi Musa alaihi salamu Allah ya nuna masa rubutun da yake cikin lauhil mahfuzu, sai ya ga wani annabi gashi nan da mabiya da yawa, sai yake tunanin cewa wani annabi ne wannan, a bashi wannan al'umma din. Allah ya ce al'ummar annabi kala ce. Ya ga wani annabin da wata al'ummar babu mai yawan wannan al'ummar, ya ce Allah ka sa waɗannan su zamanto su ne al'ummata. Allah ya ce tilka ummatu Muhammadin, wancan ɗin al'umman manzon Allah ne. Ya ga littafi, dukkan littattafan nan suna lauhil mahfuz a rubuce. Ya ga linjila, ya ga attaura, ya ga zabura, ya ga sofi Ibrahima da shauran littattafai 114 ɗin nan ko 14 duk ya gansu. Amma sai ga babu littafin da ya fi kowanne abubuwan abin mamaki kamar alƙur'ani. Ya ce Allah, wancan littafin ka sa ya zama littafi na. Allah ya ce tilka kitabu Muhammadin, wancan littafin na annabi Muhammadu ne. Ya ga an rubuta shugaban annabawa gaba ɗaya yana nan. Annabi Musa ya ce Allah ka sa ni ne, Ubangiji ya ce annabi Muhammadu ne. Tashin alkiyama ba za a yi ba sai an zo da al'ummarsa sun yi shaidan mutanen farko. Annabi Musa ya ce ka sa su zama al'ummata, ya ce al'umma annabi Muhammadu ne. Dukkan wata daraja sai ya ji an ce annabi Muhammadu, sai ya ji an ce al'ummarsa. Kai daga ƙarshe annabi Musa ya ce Ubangiji, ni ɗin ma ka bar annabtan, ni ma ka saka ni zama ina daga cikin al'ummar manzon Allah. Allah ya ce annabi Musa, wa kuzma ataituka wa kun mina shakirina, ka rike abin da muka zo maka da shi. Al'ummar manzon Allah tana nan da darajarta, kai ma kana nan akan taka darajar. Amma al'ummar manzon Allah sun wuce dukkan wasu al'ummatai, haka shi ma annabi Muhammadu ya wuce dukkan wasu annabawa. To Allah ya sa littafin manzon Allah wasu daga cikin bayansa za su haddace shi, saboda me? Khawfu tagayiri wa tabadili, saboda gudun kar a canje shi wannan alƙur'anin, kar kuma a jirkita shi. Daga an ce wani izifin ya ɓata, to shikenan sai kaga wasu kuma za su iya rubuta shi, ko da biro ne za su iya rubuta abin da iska ɗin ta ɗauka ko kuma wuta ta cinye. Saɓanin shauran littattafai ba a yi musu yawan ƙari'ai irin yadda aka yi wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Summa awrasna alkitaba alladhi nasdafaina min ibadina, haka ubangiji subhanahu wataala yace wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa bane suke jayayya da ayoyinmu na alqur'ani illa zalimuna alyahudu wajhaduha, ko sune yahudawa waɗanda suke jayayya da alqur'ani ba'da zuhuriha lahum, bayan shi alqur'ani din ya bayyana a gare su. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه
قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya wa qalu la unzila alaihi ayatun min rabbi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya su kafirai suke cewa wai me yasa shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafiran maka suke cewa me yasa ba a saukan masa da shi alqur'anin nan sukutum ko me yasa ba a saukan masa da mu'ujizozi na zahiri kamar yadda aka saukar wa shauran annabawa ba ko a wata qira'ar ayatun wata qira'ar ayatun kenan ko abinda suke nema kanaqatu salihun a saukar da taguwa kamar yadda aka yi wa annabi salihu wa asa Musa a baiwa manzon Allah sanda ta dinga jujjuyawa kamar yadda sandar annabi Musa take wa ma'idatu Isa da kuma kabakin da aka saukar wa annabi Isa ko rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i ko takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka me yasa shi manzon Allah ba a yi masa haka ba qul lahum Allah ya ce ga ya musu innamal ayatu inda Allah yanziluha kaifa yasha'u ita saukar da ayoyi din ko kuma mu'jiza din ta Allah ce shi kuma Allah yana saukar da ita ne yanda ya so ba yanda bayi suka so ba wa inna ma ana nazirun mubinun ni dai ina mai gargadi ne a gare ku kuma mai bayyana wannan gargadi din in zari bin nari ina gargadin ku kar ku ci gaba da abin da kuke yi ku je kuma ku hada huta alal ma'asiyati ina gargadin ma'abota saban Allah awalam yakfihim fi ma dalabu shin bai isar musu ba cikin abin da suka nema anna anzalna alaikal kitaba mu ne muke saukar maka da wannan alqur'ani yutla alaihim wanda ake karanta musu ko wa huwa ayatun mustamirratun shi alqur'ani ubangiji subhanahu wataala ya saukarwa da manzon Allah shine amma ya saukan masa da shi mu'jiza ce wacce daga nan har a tashi alkiyama sabanin da sanda aka bashi irin ta annabi Musa to yau ina sandar annabi Musa din babu da kafaki aka bashi irin na annabi Isa yau ina kafakin na annabi Isa babu da naƙata aka bashi taguwa irin ta annabi Salihu ina taguwar take to kaga kenan da shi ma mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda ya tafi to da shi ma mu'jizarsa ta tafi kenan ko sai Allah ya ce a'a kai ka bambanta da shauran annabawa dan haka duk abin da muka baka to za mu baka shi dawwamamme ne ila yaumil qiyamati daga nan har a tashi alqiyama babu abin da zai taba wannan abun shine fa huwa ayatun mustamirratun shi alqur'ani mu'jiza ce wacce ta ci gaba la inqira alaha ba ta da ranar da za ta yanke bikilafi ma zukira min alayati ko sabanin abin da suka ambata kanaqatu salihu wa asa Musa wa ma'idatu Isa Allah ya ce idan muka bashi irin wannan duk karewa za su inna fi zalikal kitab lallai a cikin wannan littafin alqur'ani la rahmatan wallahi akwai jin kai wa zikira akwai wa'azi wa zikira akwai wa'azi amma liqaumin yu'minuna bihi ga mutanen da suka bada gaskiya da shi alqur'ani din wa imanu billahi domin bada gaskiya da alqur'ani shine bada gaskiya da Allah na'am قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الكافرون
qul kafa billahi baini wa bainakum shahida ya'lamu ma fis samawati wal ard والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون قل كفى قل كغيا مسو كفى بالله بيني وبينكم شهيدا الله يا isan mun tsakanina da ku ya zamanto shaida bi sidiki cewa ni abinda nake faɗa gaskiya ne ya alamu ma fi samawati Allah ya yi sanin abinda ke sammai da kasai gaba daya wa minhu hali wa halukum dan haka Allah ya san halin da nake kai ya san halin da kuke kai wallazina amanu bil batili amma waɗanda suka bada gaskiya bil batili anan huwal asnam waɗanda suka bada gaskiya da gumaka wa huwa ma ya'budu sune abinda suke bauta din min dunillahi koma bayan Allah wa kafaru billahi minkum kuma suka kafirce wa Allah kafirci dai mutun ya sani yaki to ulaika humul kasiruna waɗannan sune taɓaɓɓu fi safaqatihim ko cikin ainihin wato tsiyacewar su haisu ishtarakul kufra bil imani lokacin da suka yi tara kafirci da kuma imani a guri daya wa yasta'zilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul azab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya wa yastajilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul azab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين الله يتي ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana a cikin wannan aya su kafirai suna tambayar mai tsira da amincin Allah wai yaushe ne wannan azabar za ta zo in lam yu'minu bihi idan basu ba da gaskiya da shi ba walaula ajalun musamman lahu in ba dan ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba wa kullu shay'in indahu bi miqdarin komai yana da gwargwado kuma idan lokacin abin bai ba Allah ba zai kawo shi ba in kuma lokacin abin yayi Allah zai kawo shi ko mutum ya yarda ko bai yarda ba ko ya shirya ko bai shirya ba laja'ahumul azab Allah ya ce wallahi ajilan da ya zo musu da azabar lokacin da suka neme ta wala ya'tiyannahum baghtatan wallahi da azabar ta zo musu fujatan wa hum la yash'uruna ba tare da sun yi sani bi waqati itiyanihi yaushe azabar za ta zo ba wa yastajilunaka bil azabi suna dai gaggawar zuwa da azaba fi duniya anan gidan duniya wai idan basu ba da gaskiya ba wa inna jahannama lallai ita wutar jahannama la muhidatun bil kafirina ita ce wallahi da ta wadatar da kafiran duniya gaba daya inda tana yin yawa ma sai ta musu yawa yawma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'malun Ubangiji subhanahu wataala ya ce yauma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim ranar da azaba za ta lullube su ta sama da su da kuma ƙasan su wa yaqulu fihi bin nun ko wa naqulu kenan aina amru bil qawli zami umarni da wannan maganar bil ya'i ko yaqulu kenan ai al muwakkilu bil azabi mala'ikun da aka wakilta na kula da azaba shugabansu shine maliku wana dau ya malikul yaqdi alaina rabbuk ala innakum makisuna mala'ika maliku shi kwata Allah bai halicci tausayi ko jin kai daidai da ƙwayar zarra a cikin halittarsa ba baya tausayi kwata za mu umarci waɗannan mala'ikun da suke kula da azaba
abinda za mu ce ku gaya wa su ‘yan wuta, zuku ma kuntum ta'maluna, ku ɗanɗani abinda kuka kasantu a gidan duniya kun aikata, jaza'uhu sakamakonsa, fala tafutuna, ba za ku tsere mana ba. Ranar tana nan tana zuwa Allah zai ce, ya ma'asharal jinni wal insi in istadatum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi to fanfuzu. Amma la tanfuzuna illa bisultan. Babu, Allah zai baiwa kafiran duniya da mutanen duniya dama ya ce to inda wanda ya ga ko mutum ko aljani, inda wanda ya ga akwai gurin gudu to ya gudu, inda za ka gudun Allah ya kawo shi wajen shi, ya tattare duniyar gaba ɗaya. Wannan duniyar gaba ɗaya an naɗe ta, ƙasar da ake takawa an naɗe ta. Ta yi mutum ya ce to kenan aka naɗe ta can ɗin menene, can ɗin ma Allah ne ya halice shi, da kuma babu shi. Ya ibadiyar lazina, ya ibadiyar lazina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. To, a cikin wannan ayar Allah yana cewa ya ibadiyal lazina amanu, ya ku bayin Allah waɗanda kuka ba da gaskiya, inna aradi wasi'atun. Allah ya ce ƙasata ta duniya fa tana da yalwa, ko fa iyaya fa abuduni fi ayyi aradin tayassarat fiha al-ibadatu. Duk mutumin da ya ga a wani gari an matsa masa, ko saban Allah mutanen garin yayi yawa, ba shi da abokin ibada, to kar ya ci gaba da zama da wannan garin. In unguwa ce ma ka canja ta. Allah ya ce ƙasata tana da yawa, ku fita inda kuka ga kuna da kunci wajen yin ibada, to ku fita kuma ku je za ku samu wani gurin sai ku ga cikin yalwa kuke bautar Allah. Bi an tuhajiru ilaiha, ku yi hijira daga inda kuka ga ba kwa samun yanda kuke gudanar da addini, shine min ardin, izuwa wata ƙasa lam tatayassar fiha, wacce ƙasar da ba ku samu daman yin ibada ba, to ku fita wata ƙasar za ku samu daman yin ibada. Idan garin nan yayi maka kunci, kar ka ci gaba da zama talauci ya kashe ka, yi addu'a, inna ardi wasi'a, fita. In ka fita sai ka ga Allah ya taimake ka. Idan kana nan, shi kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara arzikinka ba a nan yake ba, to fa kai ne za ka je ka nemo arzikin, to dole sai ka bar garin. Inda kuma in ka zauna a garinku sai dai ka dinga kashe kuɗinka, to kuma za ka ga shi kuma wani in ya zauna a garinsu sai dai ya kashe kuɗin shi in ya zo garinku da yake samu. Haka abin yake. Lokacin da za ka yi sammako Kano, to kuma wani daga kanan shi kuma a nan abincinsa yake.